Assalamu alaikum jama'a. Kuna lafiya? Ya kwana biyu. To, gani baturen Hausa. Wurin da nake zamna cikin America ana kira shi Minneapolis. Shine birni wurin da muke zamna. Minneapolis shine garinmu kuma shine wurin da polisai sun kashe namiji. Sun kashe bakin mutum. To, na san wasu kun gani video na amma wasu ba su gane da kyau ba menene ya faru nan ga. To, bari in gaya muku dalili da an kai shi. Menene ya faru da kaka ana yi yanzu. To, lundi so passé wani bakin namiji ne shi da abokan shi sun tai wani shago ya biya kudi sai ya tai motan shi. Sai mai shago ne ya fita ya ce kudi ne sun ce kudi ba ni gaskiya ne ba. To ba ma sani ba. Sai mai shago ne ya kira polisai. Sai polisai ne sun ka zo. Polisai biyu ne sun ka zo. Sun kama shi. Sai sun ka aje shi kasa. Sai apre yana zamne kasa. An dar mai hannun shi ma bayan shi. Sai polisai biyu ne kuma sun ka zo. Sai ga su kat polisai. Sai da polisai biyu ne sun zo. Sai an dauke shi kasa. Sai ana so a sa shi cikin mota. Sai da ana so a sa shi cikin mota bayan motansu. Sai polisai guda ya yi fusayin shi kasa. Sai akwai 5 polisai ba kat ba. Polisai guda bai cikin laifi. Tunda polisai guda yana yi abunga. Yana yi survey wuri. Yana diba anguwa. Amma bai san menene yana haro ba. To, polisai guda ya yi fusayin shi. Ya yi fusai gwiwan shi. Jeno bisa wuyan namiji. Bakin namiji ne yana kwanta kasa bisa cikin shi ba bisa baya ba. Bisa cikin shi. Sai polisai guda ya yi fusai gwiwan shi bisa wuyan namiji. Guda ya kama hannun shi, guda ya kama kan shi. Sai akwai polisai guda kuma da yana tsaya yana hana mutane su taimake shi. Sai po 9 minutes ne ana yi fusai gwiwa bisa wuyan shi. To, ga bakin namiji American one ne ba African ne ba. American one ne. Yana yi kuwa yana ce ban iya lumfashi. Ya kira innan shi ma ya ce mamma ina mutu. Ina jin ciwo. Wuyata tana jin ciwo. Ina ciwon wuya, ina ciwon jiki, ina ciwo ko ina. Da Allah sake ni ina mutu yau. Haka ne ya ce. Mutane ma jama'a suna dibawa. Suna yi record bis videonsu. Sai suna ce man polisai da Allah sake shi. Tashi bai numfashi. Kaka kashe shi. Yana mutu in baka tashi ba. Polisai bai masu rare ba. Sai zuwa 6 minutes haka. Sai lumfashin ce ya tsaya ya mutu. Idanun shi sun like. Bai ma buje bai ma lumfashi. Sai polisai da yana kama hannun shi. Ya diba hannun namiji. Hal yana da rai. Ya ce ban ji shi ba. Ya ce nazi ya mutu. Sai omans duka polisai su sake shi. Diba hala bai mutu ba. Polisai da ya yi fusai gwiwa bisa wuyan shi. Ya jira 3 minutes kahin ya sake shi. 3 minutes wanga ya yi shi da ganga. Wallahi ya yi shi da ganga. Zan ina ce muku. Sai da ambulance ne sun zo. Tun da ambulance ne ya zo sun ce bai da rai. Sun yi komai a tara shi. Sun ce ya mutu. Ya mutu. An kashe shi da ganga ne. Yanzu tun da an yi haka an yi da aikin su duka. Governor nan ga an yi da aikin su duka. Amma bai kare ba. Sai an jira 4 ko 5 jours ne kayan a kama guda. Yanzu guda yana prison. Ya yi sauran uku. Da hal yanzu suna wani gida. Ba gidansu ne ba saboda suna nan ga ɓoyewa wani wuri. Amma hal yanzu ba kama sauransu ba.
to da gaskiya police guda ne ya so yi tunan shi sai wanda yana fusai ya ce hala mu yi tunan shi ban so ya mutu sai police da yana yaje gwiwa ya ce a bar shi haka to don mai hali yanzu ba kama su ba wanga ba mutuwa ne hako ne ba da police sun yi ma bakin mutane ina ce maka da yawa ne ana kashewa da yawa ne ana yi musu nan ga ina gaya muku police America su suna da violence da yawa problem shine akwai police da yawa da ba su ma ta anguwa wurin da baki sun yawa sai dai in akwai problem ko suna ta su gyara wani abu koko su kama wani mutum in ba ka ta wurin anguwa sai dai in akwai laifi ba ka ta wurin mutane ka yi musu hira ka gane da problem insu eske kana yi amana da su jamais ba yi amana da mutum da yana zuwa wurina da malfa mutum da ban magani sai dai lokacin da yana kawo mini bindiga a ce kana zuwa da ni wanga ba taimako ne ba aikin police ya kamata aikinsu shine a taimako duk mutane ko ba haka ba amma lokacin da suna taya wuri sai a kawo malfa a kama mutane a kashe baki amma amana da su yanzu ko ina ana yi protest alhamdulillah wasu wuri ne to wuri guda ne suna fashe wasu shago ko su sa ta kaya amma in mutane suna ce maka protester America duka suna yi violence ko suna yi banna kake yadda ha saboda ni da matata sau biyu ne mun taba zuwa wurin protestation sau biyu ne mun ka tai zuwa kwanaki ne insha Allah za a aika maka wani video da yana ta wurin protest kuma mutane suna yi marshe wallahi tallahi yawancinsu suna yi shi da kam ana so dai a gyara racism a kare racism wallahi kake yadda in mutane suna ce duka suna yi banna duka suna nemo sata wallahi karya ne wallahi saboda da idona ina gani kullum abinda protester suna nemo justice kun ji ni ban so da wasu mutane ko bisa tele ko president nanga sai yana ce protester suna da violence haka kare ne kaka yadda ha nanga ana nemo justice a kula da kowa nanga na gode sosai Allah ya gyara wanga problem Allah ya taimako kowa Allah ya gwar muna justice